tell you how I dey get down. Log in Instagram, now my story full for town. Oye fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀, oye fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀, oye fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Alhaji na rage ne kudin mutala okay 200 ne NinjaFlavor.com. Befun, o collect, o wale, o wallet. Pakam, body too correct. Oh no, Erima no forget. Money go befun, o collect, o wale, o wallet. Pakam, body too correct. Say she love me. Yeah, what is the love? ka ga mai gida kuma na ga ka tafi gaba da abin da kuma mashin kullun na ne na manta na gidan na na zo da ma alsheri kuma sai irin alsherin da zan maka ba kuma na manta kullun gidan na a can majalisa kai ka rabu mai gida za ka yi min alheri kenan zan ma alsheri sosai karka da mun shiga ba alsheri zan ma ke mun jarkar na yanzu na zan jan dawo kai ai da ba kana ganin Alhajin nan ka san hannunsa a buɗe yake A ina kuka taba ganin irinmu arewa tun a da sarauta yake jininmu ko kannika suna gani a kasa a bikinmu da wuya ka ga mai ragon azanci a cikinmu na mina kawo wutawa ne ka inji kaga Alhaji ya je ya zauna lafiya kuwa iya wuta yi da rai pass through a lot alone ina zuwa yi da kai ga dodon gwanaye anya kuwa har yanzu yaran zamanin nan suna kan tsoron tagwaye na kai ne kai kai ne ai ni ne mai gadin nan gidan ai yauwa alhamdulillah damun oganka ne ya karɓi mashin ɗina ya ce ne da kusan awa 3 kenan tun safe nake gurin nan gashi yanzu yamma ta yi ai Alhajin nawa Alhajin naka ai ni yanzu Alhaji na na Abuja yanzu ma hanya ke bugun mu Alhaji ka kare na mun waye mana ga jarkar da ya bani ajiye mai ina kai wannan ba Alhaji na bane ina Alhaji wai da kai za ya za a zo a ce mashin din na ku ta zo in ba da shi tun yau mashin za ku yi a to ni na faɗa ma gaskiya dai wannan ba gidan wallahi Alhaji na kake ne ba a ƙarya ne wannan gidan Alhaji kawo shi hakuri hakuri kawo shi I stop kai za ka rubuta shi gaskiya ba a dan zo na gari ban ga yake ne wai wannan ne yake cewa wai Alhaji na ya hawo mai ɗinsa ya zo nan wai ya ƙara gaba yamma da Alhaji ni fa Alhaji na nake hawa ko nake hawa na zama da ba a garin ne kaga ba zai yiwu bane ba fa mashin ɗina sai sai ya ka zo san inda zaka da abin ba shi dogon ma mashin ba ƙara gaba ma san ganin ka ba shi dogon ma wai ya za ku ce ma haka ne Aba jama'a, ku tausaya mun mana, talaka ne ni maka barku. shi dauka za a ga ma me ne wai wannan wajen kai mai ce ma waya na gurin ne Betir ne ya siyo ice gashi ajiye mai. wannan ruwa ne wannan irin da mutum sanin wanda suke san mutane ina ga Malam ne ruwa ne mai zo dan la aji maza mara aji dan la shi kan da haka mun ya tumu har ban gaki mu bi Allah Fún wọn jẹ bí ṣe wẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ó yẹ fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ó yẹ fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ó yẹ fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Fún wọn jẹ bí ṣe wẹ́gbẹ̀gbẹ̀. iPhone 1.